Labari da ɗumi-ɗumi daga tashar Kahuhu Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A yau a labaran namu za ku ji cewa Nijar ta janye daga aikin haɗin gwiwa na yaƙar ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Rahotanni na nuni da cewa jamhuriyar Nijar ta janye daga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankunan tafkin Chadi, wanda suka ƙunshi ƙasashe da suka haɗa da Najeriya, Kamaru, Chadi da kuma jamhuriyar Benin, lamarin da ya kasance tamkar babban koma baya ga ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'adda. Rahoton da Daily Trust da ke wallafawa a Najeriya ta yi dangane da janyewar Nijar daga wannan gagarumin aiki da takunkuman da aka lafkawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yuli a wannan shekarar ne sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya janyo suka daga sassa daban-daban na duniya, musamman ma daga ECOWAS, abin da ya sa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaƙabawa Nijar ɗin takunkumin karya tattalin arziki har ma da dakatar da ita daga ƙungiyar. Wasu majiyoyi a yankin Gaidan sun ce Nijar ɗin ta janye sojojinta, ta kwashe sojojinta da ta jibge a kan iyakar Najeriya da Nijar, dalilin da ya sa kenan aka samu ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan Malam Faskori da Damasak da Gaidan. A shekara ta 2014 aka kafa wannan runduna ta haɗin gwiwa ce don yaƙar ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda ke yi a yankin tafkin Chadi, inda aka sake fasalta tare da ƙara dakarun cikin zuwa 10,000 a shekara ta 2015. Wannan na ganin cewa Nijar ɗin suna jin haushin abin da Najeriya suka yi musu, wanda kuma wannan ba ƙaramar ɓaraka ba ce in ba a zauna a teburin sulhu ba. Ƙasar Nijar dai na fuskantar matsin tattalin arziki tun bayan juyin mulkin da suka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum. Wannan ce ta sa wasu na ganin cewa ya kamata a cire wannan takunkumi, wanda ƙasar Nijar da Najeriya ana ci gaba da kasuwanci da kuma hulɗoɗi, wanda abubuwa da dama sun tsaya cak. Rufe bodar Nijar da aka yi, 'yan kasuwa a jihar Katsina da Jigawan Najeriya da kuma Yobe na fuskantar matsaloli, musamman wanda kasuwancinsu ya shafi wannan ƙasa ta Nijar. Ana ganin cewa wannan mulki dai ya riga ya tafi, babu yadda za a yi a dawo da shugaba Muhammadu Bazoum a cikin wannan ƙadami. Kamata ya yi a ce an buɗe bodar, an ci gaba da hulɗar saye da sayarwa da kuma kasuwanci. Su ma wasu na ganin cewa Nijar ɗin bai kamata a ce sun kwashe sojojin nasu ba, duba da yadda ake so a kare ƙasar Nijar ɗin kuma da Najeriya daga faɗawa cikin wannan mummunan hali na Boko Haram da kuma 'yan ƙungiyar ISIS. Wani mai magana da yawun 'yan Najeriya ya ce bai kamata a ce takunkumin ya kai wannan tsawon lokaci ba, duba da karya harkar kasuwanci da kuma tattalin arziki da ake ƙoƙarin yi a nahiyar Afirka. Ya ce ƙasashen Afirka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bai kamata a ce Turawa suna shiga tsakiya suna raba kawunansu ba. A nan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan labarai da rahotanni daga tashar Kahuhu Arewa TV. Sai ku tara a nan gaba domin jin abin da duniya take ciki. Tashar Kahuhu Arewa TV tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon na gaba mu.